بسم الله نعم. بسم الله. نعم. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: اعتدلوا في السجود ولا يبسط ذراعيه كالكلب، فإذا بزق فلا يبصقن بين يديه ولا عن يمينه، فإنما يناجي ربه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke na Gadon Kaya, a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 10 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1448, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan 7 shekarar miladiyya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif al-Zabidi rahimahullah ta'ala. Wannan shine darasin mu na 273 a cikin wannan littafi, wanda kuma muna ci gaba da karatu akan hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu. Littafi yake cewa babul musalli yunaji rabbahu, babin da yake magana akan cewa mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, daga Anas dan Malik Allah ya yarda da shi, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama lalle shi ma'aiki ya ce, i'tadilu fi sujudi, ku daidaita a cikin sujjada, wala yabsut zira'ihi kal kalbi, kada ɗayan ku ya shimfida wato hannunsa kamar yadda kare ke shimfidawa. Wa idza bazaqa, idan zai tofar da kaki ko majina, fala yabsutanna bayna yadayhi wala an yaminihi, kada ya tofar a gabansa ko a damansa, fa innahu yunaji rabbahu, domin yana ganawa ne da ubangijinsa. Wannan hadisi Imam al-Bukhari alaihi rahmatullah ya fitar da shi a cikin kitabu al-Mawaqit, inda yake magana akan lokutan sallah. Malamai suka ce munasabar wannan hadisi da lokutan sallah shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya farlanta wa bawansa salloli 5 a lokuta 5 a kullum, kuma waɗannan sallolin duk sanda za a yi su ana kiran sallah. Kiran sallah din nan kira ne da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake wa bayansa cewa su zo ya gana da su. To kaga wanda yake kowa hankali da falala shine wanda zai fi kowa gaggawar amsa kiran mai ganawa da shi shine Ubangiji. Wanda zai fi kowa amsa kiran, wato gaggawar amsa kiran Ubangijinsa domin ya gana da shi, wanda shi yafi falala. Gaggawar kuma ita ce ya zanto ya yi sallarsa a farkon lokaci, domin ana kiran sallah ne lokacin da sallah lokacin ta yi, ba a kiran sallah kafin lokacin ta. Asuba ce kadai ake kiran sallah kafin lokacin ta, sannan a kirawo bayan shigar lokacin ta. Amma duka sauran salloli ana yi musu kiran sallah ne a farkon lokaci. Saboda haka farkon lokaci shine farkon kiran sallah shine farkon lokaci, kuma a daidai lokacin Ubangiji ne yake kiran bawan sai zo su gana da shi. To kaga wanda zai ansa kiran Ubangiji a farkon al'amari domin ganawa da shi, wannan shi yafi falala. Saboda haka ya kawo ne dan ya ishara zuwa ga falalar yin sallah a farkon lokacinta. A cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yace, i'tadilu fi sujudi, ku daidaita a cikin sujjada.
yaya mutum zai daidaita a sujjada kamar yadda bayanai suka gabata a wancan karatun. Malamai sun yi bayani iri-iri. Wasu suka ce abin da ake nufi da daidaito a cikin sujjada ya zamana ya daidaita dogaransa akan gabobin sujjada, kada ya fi karkata akan wata gaba banda wata. Ana yin sujjada ne kamar yadda ya zo a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Abdullahi dan Abbas, umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin, an umarce ni in yi sujjada akan kasusuwa guda bakwai. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ishara zuwa ga goshinsa da hancinsa, wannan a matsayin gaba daya, sannan hannayensa biyu, sannan gwiwoyinsa, sannan kuma wato yan yatsun kafafuwansa. Saboda haka wasu daga cikin malamai suka ce don haka daidaito a sujjada shine ya zanto waɗannan gaɓoɓi kowanne an ba shi kasansa na dogaro a kansa, kada a karkata zuwa ga wata gaba banda wata gaba. Wannan ita ce maganar Ibn al-Arabi alaihi rahmatullah cikin malamai. Wasu suka ce abin da ake nufi da daidaito ana nufin kai sujjadar yadda aka ce kai, yadda shari'a ta umarce ka kai sujjada, kai irin wannan sujjada shine daidaiton. Wanda ita ce maganar Ibn Daqiq al-Eid, ya ce shari'a ta faɗi ya ake sujjada, to in ka yi ta a yadda shari'a ta ce a yi, to shine abin da ake nufi da daidaito. To shari'a kuma abin da ta ce yadda za ka yi sujjada shine ka ɗora tafukan hannayenka a kan ƙasa, ka dogara a kansu, sannan ka raba gwiwoyin hannunka da cikinka, sannan kuma cikinka kai ya ɗamfaru da ƙasa. Ka ɗago cikinka kai ya ɗamfaru da ƙasa, sannan kuma ka nesanta wato gwiwoyin hannunka daga cikinka. Wannan shine abin da shari'a ta zo da shi na yin umarni na yadda za a yi sujjada. Saboda haka Ibn Daqiq al-Eid ya ce to wannan yin hakan shine daidaito a cikin sujjada. Da yawa daga cikin malamai kusan bayanansu duk sun tafi akan haka. Al-Aini, Badruddin al-Aini da Al-Barmawi a cikin littafinsa Al-Lami As-Sabih, da As-Sindi a cikin hashiyarsa ala Sunan An-Nasa'i, haka nan da At-Tirmidhi a cikin littafinsa Al-Jami'. Kusan Ibn Rajab al-Asqalani, Ibn Rajab al-Hanbali ya nuna cewa wannan ma ijma'i cewa haka ya kamata ya kasance sujjada ta kasance. To a wancan karatun mun faɗi hadisai da suka zo wanda suke ɗauke da wannan ma'anar. Waɗannan hadisan duka da abin da suka ƙunsa yana fassara mana abin da ake nufi da daidaito a cikin sujjada. Abin da ake nufi da daidaito a cikin sujjada. Hadisan da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke faɗar yaya ya kamata mutum ya yi sujjada. Akwai hadisin Jabir ibn Abdullah, akwai hadisin Abdullah ibn Buhaina, Abdullah ibn Malik ibn Buhaina, akwai hadisin Maimuna, akwai hadisin Abdullah ibn Umar, wanda dukkan su waɗannan hadisai suna magana ne akan yadda suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sujjada. Hadisin Jabir wanda sanadinsa mai ƙarfi ne, ya zo a cikin musannaf na Ibn Abi Shayba da musnad na Imam Ahmad da Jami' Tirmidhi da sunan na Ibn Majah da musnad na Abi Ya'la. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan sajada ahadukum faly'tadil, idan ɗayan ku zai yi sujjada ya daidaita. Sai Annabi ya fassara yadda zai daidaita, sai ce wala yaftarish zira'i, kada ya shimfiɗa sangalalin hannunsa iftirashal kalbi, yadda kare yake shimfiɗa ƙafafuwansa yayin da ya kwanta. Saboda wannan jumlar ta ƙarshe ita ce take fassara jumlar farko. Jumlar farko shine falyatadil, idan sajada ahadukum falyatadil, idan ɗayan ku zai sujjada to ya daidaita. Ya zai ya daidaita din? To kada ya saki hannayensa, wato zira'in hannayensa akan ƙasa, ya shimfiɗa su a ƙasa kamar yadda kare yake kwanciya, kada ya yi wannan. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin wannan. Haka nan akwai hadisul Bara ibn Azib wanda yana cikin Sahih Muslim. Nabi yake cewa idan sajadta fada' kaffayka warfa' mirfaqayka. Idan sajadta, idan kai sujjada, fada' kaffayka, to ka dora hannayenka, tafukan hannayenka a ƙasa. Sannan warfa' mirfaqayka, ka
ka ɗage gwiwoyin hannunka. To kaga wannan shine yake fassara maka ma'anar falyatadil ko i'tadilu fi sujudi. Haka nan hadisin Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina wanda shi ma yana cikin sahih Muslim yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza sajada yujannihu fi sujudihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya sujjada yakan buɗe hannayensa, yakan yi fiffike da hannayensa fi sujudihi a cikin sujjadarsa hatta yura wadhu ibtayhi, har a gano hasken hamatarsa, har a gano hasken hamatarsa. Saboda haka kaga ya buɗe hannayensa kenan. A wata riwaya yake cewa kana idza sajada farraja yadayhi an ibtayhi hatta inni la ara bayada ibtayhi. Annabi idan yayi sujjada yakan bubbuɗe hannayensa ya resanta su daga hamatarsa, har ni nakan gano wato hasken hamatarsa. Haka nan Imam Muslim ya fitar da hadisin Maimuna, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Maimuna bint al-Harith radiyallahu ta'ala anha, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza sajada khawwa bi yadayhi. Khawwa shine tajannaha, yana bubbuɗe hannayensa idan yayi sujada, yana bubbuɗe hannayensa hatta yura wadhu ibtayhi, har aga hasken hamatarsa min wara'ihi daga bayansa. Yace wa idza qa'ada yatma'anna ala fakhidhihi al-yusra, idan kuma ya zauna sai ya nutsu akan cinyarsa ta hagu. Imam Malik Imam al-Hakim Abu Abdullah al-Hakim a cikin littafin sa al-Mustadrak shi ma rawaito hadisin Abu Huraira wanda shi ma yana dauke da wannan ma'anar. Yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sajada ru'ya wadhu ibtayhi. Abu Huraira yake cewa annabi ya kasance idan yayi sujjada akan gano hasken hamatarsa. Kaga kenan yana bude hannayensa, baya matsi hannayensa a jikinsa, baya takure hannayensa a jikinsa. At-Tabarani da Ibn Khuzaimah da Ibn Hibban da Abdiya al-Maqdisi da al-Hakim a cikin Mustadrak sun fitar da hadisin Abdullahi dan Umar. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan sallaita, idan kai sallah ko kana sallah, fala tabsut zira'aika basbas sab'i, kada ka shimfida zira'inka a ƙasa kamar yadda dabba take yi. Kai da dabbar namun daji irin su zaki, irin su kare da irin waɗannan dabbobin na farauta. Wadda'im ala rahataika, ka dogara akan tafukan hannayenka, wato zama da nauyinka ka dora shi akan tafukan hannayenka. Yace wajafi mirfaqaika an tabu'aika, ka nesanta gwiwoyin hannunka daga ainihin hamatarka. Kaga shine yayin da mutum ya zo sujjada, tafukan hannayensa su zanto a buɗe, sannan ya ɗago gwiwoyin hannayensa ya raba su daga cikinsa, sannan cikinsa kuma kai ya ɗamfara da ƙasa. Wannan ita ce sifar sujjadar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi. Haka nan Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa wa yanha an yaftarisha ar-rajulu zira'aihi iftirash as-sab'i. Annabi yana hana mutum ya shimfida zira'insa a ƙasa kamar yadda dabbar farauta take yi. Haka nan Imam Tirmidhi shi ma ya fitar da hadisi, kuma yace hadisi ne hasan, da Ibn Majah da Ibn Abi Asim cikin al-Ahad wal Masani, daga Abdullah ibn al-Aqram al-Khuzai. Abdullah ibn al-Aqram al-Khuzai yake cewa kuntu ma'a abi bil qa'im min Namira, na kasance tare da mahaifina a wani wuri mai tsandauri a yankin Namira can kusa da Arfa. Famarrat rukaba, sai wasu matafiya suka zo suka wuce, daga ciki akwai annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda zai kasance a lokacin hajji ne. Fa idza rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qa'imun yusalli, sai da annabi yana tsaye yana sallah.
قال فكنت أنظر إلى عفرتي الطيه سينكسنتي إلى همبو حسكا واتو همتسا إذا سجد أرى بياضه إن سجد إلى همبو حسكنسا لما كدوبا ذا مكواتنا حديثي مصيوة daga sahabbai daban-daban a hadisin Jabir ibn Abdullah da hadisin Abu Huraira da hadisin Abdullah ibn Malik Abdullah ibn Malik ibn Buhaina da hadisin Maimuna da hadisin Al-Bara da hadisin Ibn Umar da hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha da kuma hadisin na ƙarshe dinnan ابن الأقرب عبد الله بن الأقرب wajen hadisai 8 ko 9 dukkaninsu suna magana ne akan abu guda daya cewa ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake sujjada ko kuma ga yadda suka ga annabi yake sujjada ko ga irin yadda annabi yace ayi sujjada ga kuma abin da yace kada ayi a sujjada kaga wannan yana baka surar yadda sujjadar annabi sallallahu alaihi wasallam take to wannan shine fassarar i'tadilu fi sujudi duka waɗannan hadisai suna fassara faɗar i'tadilu ku daidaita a cikin sujjada Ibn Hajar alaihi rahmatullah ya dai kawo wasu daga cikin waɗannan hadisin a Fathul Bari bai kasu duka ba ya kawo wani bangare daga cikin su yake cewa idan muka dubi waɗannan hadisan gaba ɗaya za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a ce ga yadda yake ko a ce ya ce ku yi kaza ka ku yi kaza ko ya hana kaza sai ce zahirin hadisan suna nuna cewa mutumin da yake sallah wajibi ne ya nesanta ya bubbuɗe hannayensa lokacin sujjada zahirin su yana nuna wajibci yace zahirin hadisan yana nuna cewa wajibi ne ga mai sujjada yayi haka in ya tashi yin sujjadarsa saboda duka hadisan ko dai umarni ne ko hani ne ko kuma sifanta aiki ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ganshi yana yi a sallarsa to sai ce to zahirin hadisan haka yake nunawa ce to amma akwai hadisin da Abu Dawud ya fitar da shi hadisin yana nuna yin hakan ba wajibi bane mustahabbi ne yace shine hadisin Abu Huraira yake cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun koka masa wahalar da suke kasancewa suna sha yayin da suke sujjada aka dade a sujjada yana cewa shaka ashabun nabi sallallahu alaihi wasallama lahu mashaqqata as-sujudi alaihim idan faraju idan suka bude hannayensu suna shan wahala sai ya ce da su ista'inu birrukabi ku nema wa kanku taimako da gwiwoyinku wato kuna iya ɗora hannayenku akan gwiwoyinku idan kun gaji ko in kun ji da wahala yayin da ya zanto an yi doguwar sujjada to sai ya ce cewa to wannan hadisin yana nuna ruksa kenan buɗawar bata zama dole ba akwai sauƙi na yadda za ka iya ɗora hannayenka akan cinyoyinka maimakon ka buɗa su to shi wannan hadisi da Ibn Hajar alaihi rahmatullah ya kawo Abu Dawud ya fitar da shi ta hanyar sa al-Baihaqi as-Sunan al-Kubra Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad al-Tahawi shi ma ya fitar da wannan hadisi a Sharh Ma'ani al-Asar Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin littafin sa as-Sahih kina ya inganta hadisin haka nan al-Hakim ya fitar da shi a cikin al-Mustadrak kaga shi ma kenan ya inganta hadisin sai dai malamai sun illanta hadisin cewa hadisi ne mursal Baihaqi ya hikaito cewa Imam Bukhari ya rinjayar da kasancewar hadisin mursal a ce hadisi mursal shine hadisin da tabi'i ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba tare da ya faɗi wasiɗar da ya ji hadisin a wajensa ba bai faɗi daga wanda ya ji hadisin a wajensa ba kai tsaye jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam a gurin mafiya yawan malamai cewa wannan hadisi ne mai rauni ba za a yi hujja da shi ba waɗanda ma suka yadda a yi hujja da shi sun saka sharuɗa sai idan akwai wannan sharuɗan sannan zai zama hujja don haka malamai kamar al-Baihaqi ya kaito cewa Imam Bukhari ya ce mursal abin nan shine rajihi
kuma wannan shine ra'ayin Sheikh Nasiruddin Al-Albani kamar yadda yake cikin aslu sifatis salah nashi. Don haka kaga hadisin in ka kwatanta shi da waɗancan hadisan bai da ƙarfi. Hadisi ne na farko mai rauni, sannan ya ci karo da hadisai da yawa waɗanda suka zo na sifar sirrin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa As-San'ani cikin littafin sa Al-Udda hashiyar Umdatul Ahkam yayi wa abin nan Ibn Hajar takun baya cewa wannan abin da ya kawo ba zai zama hujja ba saboda hadisin shi kansa bai inganta ba, kuma ko da ma ya inganta ai hadisin ya nuna fi halin mashakka ne, wataƙila ma hadisi zai fi nuna wajabci ji shi As-San'ani akan ya nuna yin abin ba mustahabbi ne ba wajibi ba. To amma yawancin malamai abin da suke ɗauka shi buɗe hannun suna ɗaukar shi a babin istihbab ba a babin wujub ba. Yawancin malamai abin da suke tafiya akan sa kenan, amma shi As-San'ani ya fi karkata zuwa ga cewa wajibi ne. Cikin malaman mu mu'asirun Sheikh Abdul Karim Al-Khudayr shi ma sharhin da yawa Al-Muharrar shi ma ya karkata zuwa ga wajibci, amma yawancin malamai suna cewa afwan shi ya tafi akan sunna. Ibn Usaymin shi ne ya karkata zuwa kan wajibci ba abin nan ba. Al-Muharrar amma ba shi ne ya tafi akan wajibci, shi ya tafi akan sunna. Hikimar haka, menene hikimar buɗe hannayen? Shine Nasiruddin Ibn al-Munayyir yake cewa bayanin hikimar buɗe hannayen, yake cewa al-hikmatu fihi an yadhhara kullu udwin bi nafsihi wa yatamayyaz, saboda kowace gaba ta ci gashin kanta. Yayin da ka ɗora hannayenka a ƙasa, ƙafafuwanka a ƙasa, gwiwoyinka suka buɗe ba su dogara ba su matse da wani ba, kowace gaba a jikinka kamar tana cin gashin kanta ne. Hatta yakuna al-insanu al-wahidu fi sujudihi ka'annahu adadun, ya zama mutum a sujjada kamar ba mutum ɗaya ba, kamar yana da yawa, kowane ɓangare yana cin gashin kansa a jikinsa. Wa muqtada hadha an yastaqilla kullu udwin bi nafsihi, ana san ko mutum ya zama kamar ba ɗaya ba, to kowace gaba ta zanto tana tsayuwa da kafarta. Wala ya'tamidu ba'd al-a'dha'i ala ba'd fi sujudihi, kada wani sashi na wata gaba ya dogara da wata gaba yayin da yake sujjada. Yace wa hadha diddu ma warada fi sufufi, wannan kishiyar yadda ake son sahu ya kasance. Shi sahu ana buƙatar sashin juna ya haɗu da sashin juna, a liƙi da juna har ya zanto mutane sun zama kal jasadil wahid, kamar jiki ɗaya, sun manne da juna, ba a son ya zanto an bar tazara. To yace to wannan shine hikimar da ta sa aka ce abu buɗe. Al-Qadi Iyad shi kuma yana cewa hikimar buɗewa din annahu idza jannaha kana i'timaduhu ala yadayhi, idan har ya buɗe hannayensa to zai zanto ya dogara ne akan hannayen nasa, nauyinsa zai dawo kan hannunsa, saboda haka zai rage wa fuskarsa jin raɗaɗin ɗora ta akan ƙasa da yi. Yayin da idan bai yi hakan ba to nauyinsa zai dawo kan fuskarsa. Idan ya zanto a ƙasa ɗin kamar yadda da can masallatayya ba shimfiɗa ne da su ba, saboda haka ƙasa ɗin zai zama ya gurzu da ƙasa sosai, in ba a isa abu mutum sai ya sha wahala. To amma in ya buɗe hannayensa ya ɗaga gwiwoyin hannayensa, to ƙarfinsa nauyinsa zai dawo kan hannayen ne, zai rage wa fuskarsa nauyi wanda ya ɗora ta a ƙasa. Wannan shi Al-Qadi Iyad abin da ya ce wannan shine hikimar. Sannan kuma daga cikin hikimar, wannan hay'ar ta fi kama da hay'ar mai sallah, kuma ta fi kama da hay'ar mai ladabi a gaban ubangijinsa, sama da wanda zai baje hannayensa ya watsa hannayensa a ƙasa ya mammatse jikinsa, to zai zanto kamar alamar wani mai kasala, mai mutuwar jiki, wani wanda kamar bai damu da sallarsa ba. To shi ne ce to wannan yasa aka ce yayi wannan sifar yayin da ya sujjada. Shi ne ce al-hikmatu fihi annahu idza jannaha
كان اعتماده على يديه فخف اعتماده حينئذ عن وجهه ولم يتأذى بما يلاقيه من الأرض ولا أثر في جبهته وأنفه وكان أشبه بهيئات الصلاة. yace in yayi wannan to zai zanto ya rage wa fuskarsa nauyinsa sannan kuma ba zai cuci da wannan ba. واستعمال كل عضو فيها بأدبه kowace gaba yayi amfani da ita da ladabin da ya dace da ita bi khilafi basti dhira'ihi wa dammi 'adudayhi li janbayhi sabanin a ce ya dora hannayensa zira'insa a ƙasa ya shimfida su a ƙasa sannan kuma ya manne hannayensa da jikinsa. yace idh hiya sifatul kasiri wal mutarahi al mutahawin bi halihi wannan tayi kama da sifar mutumin da yake cikin kasala da mutuwar jiki kamar baya son ma sallar ma fihi min at-tashbih bis siba sannan kuma yayi kama da irin yadda dabbobi irin su kare irin su da musa da zaki suke kwanciya kama nuhi an at-tashbih biha fil iqa kamar da aka ce wajen zama da kurkayin zama irin yadda karnuka suke yi yayin da suka zauna. To irin wannan magana ta alqadi iya kwatankwacin ta Abul Abbas al-Qurtubi shi ma ya faɗa. Yace hikimar da ta sa aka ce ai wannan maganar da alqadi iya ya faɗa. Yace kuma daga abin da ya ƙara a cikin maganar sai yace kuma bai yi haka ba ya bar nauyinsa ya koma kan goshinsa da hancinsa ya fara jin zafi to ba zai samu natsuwa ba. Zai rasa natsuwa kuma natsuwa din nan abin da ake son shi a sallah. Shine yace fala yatashawwashu huwa fi salah ba zai samu rashin nutsuwa a sallah ba bi khilafi ma idza basata yadayhi fa innahu yakunu i'timaduhu ala wajhihi amma idan ya shimfida hannayensa a ƙasa to zai zan nauyinsa ya koma kan fuskarsa wa hina idhin yata'azza lokacin kuma zai cutu wa yukhafu alayhi at-tashwish kuma za a je masa rashin nutsuwa ba zai samu nutsuwa ba cikin sallah. To irin wannan maganar shi ma al-Qadi Iyad ya faɗa hakanan al-Qurtubi hakanan Ibn al-Mulaqqin alaihi rahmatullah shi ma irin ta ya faɗa a cikin sharhin Sahih al-Bukhari da at-Tawdih li sharh al-Jami' as-Sahih. Wasu daga cikin malamai suka bambanta tsakanin namiji da mace a wajen sujjada. Wasu daga cikin malamai suka ce akwai bambanci. Al-Qurtubi Abu al-Abbas yake cewa wa hadha al-hadith yadullu ala shiddati raf'i batnihi an al-ardi wa tajdihi ya kawo hadisin sai ki cewa hadisin yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama yana dage cikin sa baya bari shi ya taba ƙasa sannan kuma yana bude hannayensa yana fuka-fukai da hannayensa yace wa hadha kulluhu hukmu rijali amma duka wannan hukuncin na maza ne wato maza ya shafa banda mata fa amma nisa'u fa hukmuhunna inda malikin hukmur rijali yace mata gurin malik hukuncin maza illa annahu yustahabbu lahunna al-indimam wal ijtima'u amma su an fi son su haɗe jikinsu gaba ɗaya za su iya yi amma an fi son su haɗe jikinsu a wajen Imam Malik wa khayyarahunna al-Kufi yana nufin Abu Hanifa amma shi Abu Hanifa ya ba wa mace zaɓi lokacin da ta yi sujjada fil infiraji wal intibam ko ta buɗe hannayenta ko ta mammatsa hannayenta. Wasu daga cikin magabata suka ce tarabbu'i ma za ta yi ta wato in ta yi sujjada ta harɗe ƙafafuwanta ne to amma duka wannan ya saɓawa babu wani dalili sahihi da yake nuna haka. Babu wani dalili sahihi da yake nuna haka. Akwai hadisi da suke kawowa amma bai ganta ba hadisi ne mursal cewa hadisin Yazid ibn Abi Habib cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta gaban wasu mata biyu suna sallah sai ya ce idza sajadtuma fadumma ba'd al-lahm ila al-ard idan kuka yi sujjada to wani sashi na jikinku ku haɗe shi da ƙasa wato ku takure jikinku cikin ƙasa fa innal mar'ata fi dhalika laysat karrajuli mace a wannan ba daidai take da namiji ba. Al-Baihaqi
kawo wannan hadisin yace wa hadha al-mursal hadisi ne mursal, hadisi ne wanda bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka babu wani dalili sahihi da yake nuna cewa a wajen sujada akwai bambanci tsakanin namiji da mace. A duk wani hukuncin da aka umarci namiji da shi, to ya hau kan mace sai idan dalili ya zo sahihi wanda yake nuna banda mace. Al'asulu shine dukkan hukuncin da aka fuskantar da shi zuwa ga namiji, to mace ta shiga karkashin sa. Yasa da yawancin umarnin shari'a zuwa ga maza ake fuskantar da su. Aqimus salata wa atu zakata, za ga duk yawanci maza ake magana da su, to amma mata suna shiga karkashi. Ba za a ce banda mace ba, sai idan dalili ne ya fito karara ya fitar da mace daga cikin wannan. Allah ce wa atimul hajj wal umrata lillah, ku cika hajji da umara dan Allah, ku yi su cikakku kuma dan Allah. A nan lafazin namiji ne atimmu, amma mata suna ciki. Akwai macen da aka ce ta yi hajji ko umara kar ta cika, ko kuma aka yadda in za ta yi umara ta yi ba dan Allah ba. Saboda haka umarnin duk da cewa da namiji da sigar namiji ake magana, to mace ta shiga ciki. To idan ba a samu wani dalilin da ya bambance su ba, to baya zama daidai wani ya bambance. Shi yasa ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abu Dawud da Tirmidhi da Darimi, hadisin Aisha, hadisin Anas. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa an-nisa'u shaqa'iqur rijal, an-nisa'u shaqa'iqur rijal. Mata shaƙiƙan maza ne. A nan shaƙiƙan maza a mai yana nufin a hukunci, wato uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi ne ma'anar shaƙa'iƙun. Da aka ce wani shaƙiƙin ka ne, ana nufin uwa ɗaya uba ɗaya. Wanda bai ce mata shaƙiƙan maza ne, yana nufin a mai, yana nufin uwarsu da ubansu duk ɗaya ne. A'a, yana nufin shaƙiƙai ne wajen hukunce-hukuncen shari'a. Da abin da aka ɗora wa namiji, to an ɗora wa mace. Tambihi a nan shi ne wannan buɗe hannaye da aka ce mai sallah yayi a cikin sujjada. Mashru' ne, an shar'anta shi ne fi haqqil imami wal munfarid. Fi haqqil imam wal munfarid. Ga mutumin da yake liman ko kuma yana sallar shi kadai. Dunan ma'mum, amma banda ma'mum. Shi fala yushra'u dhalika fi haqqi, ba shar'anta irin wannan bubbuɗawar ba yana cikin sahu. Ka duba sahun muwa yadda ake dan bubbuɗa malam Nura da dan mammatsa kai an ƙara matsa kuma wani zo yana babbakewa a cikin sahu. Ai sallah ba ta yi ba. فمن وصف صلاته صلى الله عليه وسلم وصفها حال كون النبي صلى الله عليه وسلم إماما أو منفردا. duka wanda ya bada sifar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi ne lokacin da ya ganshi yana limanci ko ya ganshi shi kadai. Amma ba cikin sahu ba. Ya sifanta sallar Annabi lokacin da ya ganshi a matsayinsa na liman ko a matsayinsa na shi kadai. Shi ne zai ga ya buɗe hannayensa hatta yura bayadu ibtayhi, na bayansa zai hango abin nan ɗinsa, zai hango hamatarsa. Amma idan mamu ya ce zai yi haka, to zai cutar da wanda yake damansa da hagunsa, duk sai sun cutu. ثم لا يتحقق بذلك التراص في الصف. Sannan yadda ake son a haɗu a sahu, idan aka ce kowa a bashi iya masahar wato da zai iya bubbuɗe hannunsa in ya sujjada, kowa yana buƙatar gurbin da zai ishe shi ya buɗe hannu, to ka gaya mai yadda za a haɗa sahu. Ka gani in ka tashi ba da gurin mutum uku za ka bani, wani mutum huɗu, kowa gwargwadon yadda yake da jiki ko bai da jiki, kowa za ka bare masa. To kaga da ɗan sahun nan da ake ta mammatsewa ƙarshe ya dawo sulusi, don a cire sauran, to ban san inda za a kai su ba. To kuma ai shi sahu an ce a haɗa shi kuma haɗa sahu wajibi ne.
to in aka ce za a bubbuɗe hannu a cikin sujjada to ba za a samu haɗa sahu ba, kaga za a rasa haɗa sahu. Sannan kuma in aka ce za a haɗa sahu sannan a bubbuɗe hannu za a cutar da juna, in ka buɗa na buɗa ai ba za ta yi ba, sai dai wanda ya fi ƙarfi shi ya buɗa, wanda aka fi ƙarfi kawai a matse shi to kaga sallar sai ta koma ta ƙarfafa to saboda haka baya halatta mutum saboda yayi wata sunna yin sunna ta jawo ya cutar da ɗan uwansa ko kuma ya tarwatsa abin da ke wajibi shine hada sau, kaga babu fiqhu ana. Shi yasa kowane hadisi ka karanta kana buƙatar ka ga yaya malamai suka yi bayaninsa, ba haka ba to zaka je ka ta kawo rikici a cikin jama'a. Yanzu mutum shi kadai ya zauna ya ji karanta hadisan nan wajen 10 ana ta abubbuɗe hannu in ya ɗauka a haka ai kaga zai je ta rigima da shi, ya ce duk mutane an bar sallar sunna an zo ana sallah ba a buɗe jiki, ya zo kusa da dattawa ɗan tsofaffi yana babban hannu yana naushin su a ciki kuma ya ce sunna yake, kai magana ya ce sunna ce, ya ma kawo hadisai to gashi annabi ana hango, annabi ba a sahu ne aka rika hango. Sannan in ka duba abin da annabin ya yi umarni da shi a cikin sallah ai ba a san a cutar da wani masallaci, ko wanda ya zo masallaci ba a san a cutar da shi. Shi yasa aka hana ko tafarnuwa ka ci ko albasa ka zo ka shigo masallaci, wannan dan rihan to balle kuma ka zo kana bubban gaje mutane, ya zama ya halatta. Saboda haka sai a lura, kada a ji muna ta wannan karatun a tashi sallah kuma su bubbuɗe, musamman matasa masu sunna abin bubbuɗe. Ya sa na ce wancan satin akwai tambihi, wannan shi ne tambihi. وإذا بزق فلا يبصقن بين يديه ولا عن يمينه فإنه يناجي ربه. Idan zai tofar da kaki ko majina, ko kada ya tofar da ita a gabansa ko damansa, saboda yana ganawa da Ubangijinsa ne. A baya mun yi wannan karatun mai faɗi sosai game da tofar da yawu a alƙibla, da tofar da kaki ko majina a alƙiblarka. Wani alƙibla ba sai a masallaci ba sai a hadin sallah ba, ko a waje kai, kada ka yi kaki ko a waje kai na tafiya ka tofar a alƙibla, baya dacewa. Mun yi wannan bayanin lokacin da muka yi sharhin hadisin Anas, inna ahadakum idza qama fi salatihi fa innahu yunaji rabbahu aw rabbuhu bainahu wa bain qiblatihi fala yabzuqanna fi qiblatihi walakin an yasarihi aw tahta qadamihi. Wannan mun yi sharhin hadisin wannan a baya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya tashi yana sallah fa inna ma yunaji rabbahu, to fa ya sani yana ganawa ne da ubangijinsa. Aw ko kuma manzo ce rabbuhu bainahu wa bain qiblatihi, ubangijinsa na nan gaba gari tsakaninsa da alqiblarsa. Fala yabsuqanna fi qiblatihi, kada ya tofar da yawo ko kaki a alqiblarsa, walakin an yasarihi aw tahta qadamihi, tofar a damansa, a hagunsa ko ƙarƙashin ƙafarsa. Shi ma wannan a lokacin mun yi taliki akan wannan, ya tofar a hagunsa ko a ƙarƙashin ƙafarsa. To kaga anan idan kana magana, ana magana ne cikin sahu, ka tashi tofarwa a hagunka, wa za ka tofa? Na hagunka za ka tofa. In ka ce ƙarƙashin ƙafarka, ina za ka tofa? A kafin za ka tofa. To kaga ya kamata ka yi, ka ce sunna ce ta baka dama, za ka yi ba. Imam al-Bukhari ya yi babi mai cin gashin kansa bin nahyi anil buzaqi an yaminil musalli, da yake hana sallah ya yi tofi a hagunsa. Wato wannan zai shafi ko da a cikin kayansa zai tofa, to kada ya tofa a dama, ya tofa a hagu. An gane, ko da a cikin kayansa, in zai sa a kayansa haka, to kai ya sa a ɓangaren dama, ya sa a ɓangaren hagu. Imam al-Bukhari ya kulle babi na musamman
game da hani a tofar da yawu ko kaki a daman masallaci, yace babu la yabsuqu an yaminihi fi salati. Sannan sai ka hadisin Abu Huraira da hadisin Abu Sa'id al-Khudri inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'a nukhamatan fi ha'it al-masjid, yaga kaki a jikin katangar masallaci. Fatanawala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hasatan fa hatta sai Annabi ya yi kasa ya zuba ya kankare ta. ثم قال سنة يتي إذا تنخم أحدكم فلا يتنخم قبل وجهه. idan ɗayan ku yi kaki zai tofar kada ya tofar gabansa, wala an yaminihi kada ya tofar a damansa, wala wal yabsuq an yasarihi ya tofar a hagunsa, aw tahta qadamihi al-yusra ko a ƙarƙashin kafarsa ta hagu. Sannan ya kawo hadisin Anas da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yatfilanna ahadukum bayna yadayhi, kada ɗayan ku ya tofar da yawu gabansa, wala an yaminihi ko a damansa, walakin an yasarihi aw tahta rijlihi, amma ya tofar a hagunsa ko ƙarƙashin ƙafarsa. Sannan Imam al-Bukhari ya sake ƙulla wani babi da taken babun liyabsuq an yasarihi aw tahta qadami. Sannan ya kawo hadisai guda biyu, ɗaya hadisin Anas inda Annabi yake cewa innal mu'mina idza kana fi as-salati fa inna ma yunaji rabbahu fala yabsuqanna bayna yadayhi wala an yaminihi walakin an yasarihi aw tahta qadamihi. Sannan Nabi ya kawo hadisin Abu Sa'id al-Khudri da ya gabata. Wannan karatun ya gabata a baya, babu bukatar mu sake maimaita shi a yanzu. Yace fa innahu yunaji rabbahu, domin yana ganawa da ubangijinsa. Al-munajat shine al-muhadatha, shine tattaunawa, ita ce yake nufi da al-munajat. Kalmar munajati daga najwa ne. An-najwa shine martafa min al-ard, abinda da yayi tudu na ƙasa, ƙasar da ta yi tudu shine najwa. Kamar lokacin da mutum yake ganawa da shi da abokin ganawarsa sun koma wani guri guda sun keɓance kansu daga sauran mutane. Babu shakka bawa yayin da yake gaba ga Ubangijinsa yana tsaye a cikin irin wannan tsari na sallah, babu shakka yana tsaye ne a gaban wanda babu kamarsa, shi ne Ubangiji. Don haka kaga ya kamata ya yi ladabi. Zama duka wani abin da zai nuna ladabi da girmamawa ga Ubangijinsa ya yi shi. Duk abin da zai fita daga tsarin girmamawa to kada ya yi shi. Kana iya gane abin da yake girmamawa ne daga irin abin da ba za ka iya yi ma wani babba ba. To kada ka yi irinsa a gaban mahalicci. Abul Hassan ibn Battal rahimahullahu ta'ala yake cewa fihi, cikin wannan hadisi akwai fadlus salati ala sa'iril a'mal, irin falalar sallah akan sauran ayyuka. Li'anna munajatillah la tahsulu lil'abdi illa fi salati khassa. Babu wani lokaci da aka ce bawa zai iya ganawa da Ubangiji sai a cikin sallah. Babu wani aiki da aka ce in yana cikinsa suna ganawa da Allah sai sallah. Kaga wannan yana da maka girman falalar sallah. Fayanbaghi lahu intharun niyya, don haka ya kamata ka halarto da niyya lokacin da kake tsaye cikin sallah, ka dinga halartowa da cewa kana tsaye gaban Ubangiji Rabbul Alamin. Wa tarki khawatir al-ishtighal an hakada, ka dinga wasu sake-sake a zuciyarka da za ta sa ka manta abin da kake ciki na sallah. Wa luzumul khushu'i, kuma ka lazimci khushu'i, kankantar da kai gaban Ubangiji. Wala yaqdiru ala dhalika illa bi'aunillahi lahu, bawa ba zai iya yin haka ba sai da taimakon Allah, shi ne zai taimake shi akan haka. Sai yasa Allah ce fa'budhu wa tawakkal alayhi, ka bauta masa, ka dogara gare shi. Dogaro gare shi shine ka nemi taimakonsa akan ya taimake ka wajen ka yi bautarsa, ka bauta masa yadda ya kamata. Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ka riga roƙon Allah ya maka wannan gamdakatar, ce ya Ubangiji ka taimaka mu, ka taimaka min a bisa ambatanka da gode maka da kyakkyawar bauta gare ka. Hakan ba zai samu sai da taimakon Allah. Yace qala ba'du salihin, wani daga cikin mutanen kirki yake cewa idan qumta ila salati, idan ka tsaya cikin sallah, fa'lam anna Allah yuqbilu alayka, to ka sani Ubangiji yana fuskanto ka ne.
فأقبل على من هو مقبل عليك don haka kai ma ka fuskantar da hankalinka ka fuskantar da fuskarka zuwa ga wanda yake fuskantar ka wa'lam annahu qaribun minka kuma ka sani ubangiji yana dar da kai nazirun ilayka yana kallon ka fa idza rak'ata don haka idan kai ruku'u fala ta'mal annaka tarfa'u kada kai fatan ma ka dago saboda dadin ruku'un da kake ciki wa idza rafa'ta idan ka dago fala ta'mal annaka tada kada kai fatan ma ka tafi kasa wato da a ce kowane rukuni idan ka yi shi zaka tabbata a cikin wannan rukunin to da ka so haka wa masilil jannata an yaminika wan nara an shimalika ka rika kwatanto a zuciyarka ka rika kwatanto cewa ga aljanna nan a damanka ga wuta nan a hagunka والصراط تحت قدمك صراطنا كرقشن كفك فإذا فعلت كنت مصليا إذا دك تزنتو حكا كي سلا تو لوكacin da kake mai sallah sannan wannan hadisin yana nuna falalar dama akan hagu yana dama tana da falala akan hagu wacce نعم ابن بطال يكاو تا cikin sharhin sahih al-bukhari juz'i na 2 shafi na 158 haka ibn al-mulaqqin ya dauko ta shi ba a cikin at-tawdih juz'i na 6 shafi na 139 to mun gaba da wannan hadisin a karatun yanzu ba duka ba sai aiki sai mu ji hadisi na gaba عن ابي هريره رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه واله وسلم انه قال: اذا اشتد الحر فابردوا بالصلاه فان شده الحر من فيه جهنم. واشتكت النار الى ربها فقالت: رب اكل بعضي بعضا فاذن لها بنفسين، نفس في الشتاء ونفس في الصيف، أشد ما تجدون من الحر وأشد ما تجدون من الزمهرير. ما يجي باب الإبراز بالظهر في شدة الحر. باب da yake magana akan jinkirta sallah zuwa lokacin da rana za ta dan yi sanyi a lokacin da ake tsananin zafi. عن أبي هريرة رضي الله عنه أبو هريرة الله قال ما سيدا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لقى النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي يجي إذا اشتد الحر إذا زافي صننت إذا زافي رانا صننت فأبردوا بالصلاة تكجنك تصلى ذو وقت سنينت فإن شدة الحر domin tsananin zafin rana min faihi jahannama daga hucin jahannama washtakatin naru ila rabbiha wutar jahannama ta kai kuka zuwa ga ubangijinta faqalat tace ya rabbi ya ubangiji na akala ba'di ba'dan sashi na ya cinye sashi na yana cin sashi na fa adina laha bi nafasaini sai Allah ya mata izinin huci guda biyu. Nafasin fi shita'i, huci na farko a lokacin sanyi, wa nafasin fi saifi, huci na biyu a lokacin zafi. Fa huwa ashaddu ma tajiduna min al-harr, to shine abinda kuke samu mafi tsanancin zafi, wa ashaddu ma tajiduna min samhar, shine kuma abinda kuke yi na mafi tsananin sanyi. wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi a gurare daban-daban, Imam Muslim, Nasa'i, Tirmidhi da malamai da dama wanda za mu yi bayanin su in zo karatu. Wannan hadisi zai dan dauke mu lokaci kaɗan, na san dai watakila dai ba zai fi darasi 4 ba ko 5 saboda akwai abubuwa da yawa a ciki. abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu kada, abinda muka yi da kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu alaihi wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.